Samba da barasa illa ne ga lafiya, amma kuma Samba da wato ainihin mu'amala da karnuka. wato ainihin kariya ne ga lafiya. Kasancewar Kai mafarauci ne za ka iya dukkan abin da ga dama. Kamar yadda kasance cewar idan ka gani da karnuka. na fita wato ainihin fagen yaƙi ne na wato ainihin gadaga Ba an ce a fito na fito ba. Yakin karshe na fito ne ma. ga mutumin da ya zama cewa zai iya. To ai kenan. Babu lokacin ɓata lokaci. Ba kana taron cewa ka kawo ba. To ni mana hasala. Kai ma. Ni ma na kawo. Ha, Da ƙarfi na kuma nake. Sai kwankwaso. Sai Mutanen. gida wato da mai gida nan gaba mun ƙace masalan. Daki za mu zanto cewa mun an da karnukan mu. Har gado ma. Ka gado Wallahi. to ai kenan mutanen kwankwasiya ga naku. To ai kenan. Allah tuwak madagwal Kai, ina ka jau? Dumbulu. kai ba iya su ba 'Yan Saudiya ma duka. da kuma suwa Mu ma 'yan nan Najeriya. to ai Har kenan da Burkina Faso. To